'Yan uwa barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. Sunana Abu Muhammad Albahisi. A yau kuma na zo muku da wani abun mamaki, abu mai amfani, hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ta hanyar intanet. Sakamakon Najeriya ko kace Afirka su ne ƙasa ko yanki na farko mafi girma da ake amfani da intanet a duniya. Wannan sai yasa na ga dacewa bai kamata kawai mu dinga amfani da intanet muna ƙona datan mu a banza ba tare da muna amfani da wannan lokaci ko wannan dama da muke da shi ba. Lallai intanet yana da amfani kuma yana da rashin amfani. Ka iya cewa rashin amfanin intanet mutum ya gama ƙona datansa bai yi wani abun da zai amfani kansa ko ya amfani al'ummarsa ba. Mun gode Allah, mu muna daga cikin waɗanda al'ummarmu za su amfana da mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan farkon zuwanka wannan tasha ta Google Hausa TV, kai mana subscribing, kai liking, kai comment abin da baka gane ba ka tambaya. Za mu koyar da yadda ake siya da sayarwar data yanzu insha Allah. Ta yanda idan ka sayi data ka sa a wallet naka kana sayarwa mutane kaɗan za ka dinga samun commission, za ka dinga samun mai wato riba. Sannan da kati ma wanda ɓoyayyen sirri ne, mutane da yawa ba su sani ba. Insha Allah mu kuma daga yanzu zuwa wani lokaci za mu dinga koyar da ku yadda za a dinga samun kuɗaɗen shiga, yadda za a dinga warware matsaloli na intanet a wannan channel ta Google Hausa TV. In baka yi subscribing ka danna notification ba, to ba lallai idan mun yi sabon bidiyo ka samu ba. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye. Mun gode. Da farko za a ga link mun sanya shi a ƙarƙashin wannan bidiyo. Za a ga geotopop.com/register/ref/ICT center@gmail. To abinda za ka yi kawai ka danna kan wannan link ɗin a ƙarƙashin wannan bidiyo ɗin. Wannan link ɗin da ka danna sha zai ɗauke ka ya kai ka zuwa cikin browser ka. Cikin sauƙi za ka yi rijista yanzu nan ka fara hada-hadan kati kana samun 'yan canji insha Allah. Shikenan gashi za ga ya kawo ka nan get started, create your account, wato ka buɗe account kenan. Nan first name sunanka, last name wato sunan mahaifi. Yanzu misali let's say mu ce Google, nan mu ce Hausa TV. Nan gurin kuma sai ka sanya email address ɗinka. Misali ka rubuta haka sa'annan nan gurin kuma ka sanya phone number, lambar waya. To nan kuma dama referral ɗinmu ne. Nan sai ka rubuta password ɗin da kake so wanda ba za ka manta ba. A nan gefe ga ido nan wanda idan ka danna ka buɗe shi duk abin da kake ka rubuta za ka ke gani. Misali yanzu idan na rubuta haka Google 01 misali gashi na rufe. To da ka danna register yanzu misali haka nan din nan barin sa ainihin suna kawai. So gashi nan an rubuta da password da komai. Sai ka danna register. Ka jira shi. In ka danna register gashi nan already kawai kai login. Sun tura verification link, dama za su tura verification link. Gashi nan ya zo kuwa a Gmail ɗinka. Idan ka shiga cikin Gmail
sun turo su yi verifying lallai kai ne, sai ka danna kan wannan blue ɗin rubutu, ka danna za ga ya gwado ma verification successful ko account verify. Ka gani your email has been verified, sign in with your new account. Shikenan sai ka je account ɗinka kawai ka yi login. Akwai application nasu wanda za ka iya ke amfani da shi, gashi nan hi welcome back waye gashi nan wannan ta website ɗinsu kenan geotopup.com. yanzu sun ce mu yi setting na transaction pin, oh subhanallah, sun ce transaction pin ɗin da za mu ke yin kasuwanci da shi. Ka danna nufin ɗin, misali mu ce 1 2 3 4 5 6, let's say haka. Wancan olfin ɗin ba zai taɓa ba, set, tunda yanzu ka fara sanyawa baka da wani olfin, yanzu gashi mun sa, shikenan an gama. Yanzu gashi sun yi welcoming ɗin mutum, sun ce idan kana so kai chatting da su ga lambar waya nan, gashi sun sa 0080357062 domin zama agent. So wannan yanzu mun riga da mun shigo ciki ta website kenan. Idan kana so ka zama agent nasu, upgrade to agent, shine za ka yi chatting da wannan nasu, da wato wannan ɗinsu agent nasu. Ga airtime inda za ka sayi recharge card, nan data, nan direct data, nan electricity, table cable, exam pin, irin su jam da sauransu. So yanzu gashi nan sun ce za ka iya downloading app nasu a Play Store. To bari in ce download now. Already dama muna da app din, ina da app din, don haka za a ga ba install zai gwada mun ba, zai gwada mun open ne. Kai da baka da shi yanzu ka wannan sai ka wannan sai ka yi installing. To ni zan yi open ne. A karo na farko idan ka shiga cikin app ɗin ga abin da zai gwado ma, tunda mun riga da mun yi register sai ka danna login kawai. Zai ce ma ka sa email ɗinka, bari mu sanya email ɗinmu. Sai password ɗin nan da ka sanya wanda kar ka manta. Sai ka yi login. Ka jira shi. So yanzu zai ce ma ka creating transaction pin, wanda already ka riga da kayi a can baya, amma wannan true app ma yakan requesting haka. So yanzu bari mu guda hudu ne ake sawa, a can mun mistake mun sa da yawa. To mun rubuta ko wannan pin din shine duk lokacin da zaka shiga app din zai dinga gwada maka, sai ka danna enter. Gashi nan wannan a ƙasan nan, pin created successful, allow. Gashi nan mun shigo. Sannan kuma ga kuɗin da muke da shi, available balance, tunda mun riga da mun zama agent. Account type na ce muku na tura 2000, sun mai da ni agent, wato za su dinga bani a farashi mai rahusa sosai fiye da kai wanda baka zama agent ba. To gashi nan idan ka shigo haka, gashi nan ni agent ne, na riga da na yi can da su, na tura musu kuɗi, sun zama 2000, sun zama da ni agent. Sa'annan waɗannan idan shine account naka, accounts wanda zaka dinga tura kuɗi idan za ka yi recharging wannan wallet ɗin, ga sunan account daban-daban. Karka ji komai, da ka tura kuɗin kawai zaka ga wannan wallet ɗinkan available balance ɗinka ya ƙaru. Haka idan ka yi transaction, ka tura kuɗi ko ka tura data, zaka ga ka samu earning. Ka gani da yake mun kwashe abin da muka samu mun cinye, shi yasa za ga earning balance ɗin bayi da yawa. To gashi nan yanzu muna da wannan. Yanzu bari mu gwada
bari mu gwada idan za ka yi recharging wallet din na ce waɗannan account din ko za ka ɗauka guda ɗaya ka tura kuɗi a ciki. In ka tura kuɗin da kake so zai dira nan. To ga su nan in za ka recharge card, nan data, nan normal data ba wai na wata din nan ba, nan wutan lantarki, nan pin irin su na jam, nan su DSTV, nan kuma in za ka cire abin da ka samu, nan kuma wallet naka abin da kake samu kake tarawa. So yanzu bari mu gwada muku yadda ake sayan, in za a sayi recharge card. Bari mu shiga recharge card, zai gwado maka networks. In ya gwado ma Airtel ne, MTN ne, Glo ne, waye har international idan waje ne. Yanzu let's say MTN, mun shiga MTN ko kuma mu ce Zen. Airtel nawa, mu ce mun da mu tura 200, sai mu sa lamban waya a nan gurin beneficiary din 09016263869. yawwa da ka danna nan buy, shikenan ka tura wa mutum katin. Sa'annan idan kana so ka ajiye wannan lamban ta zamo normal customer ka, sai ka danna nan, ka kunna nan, shine save to beneficiary. Zai ga lamban nan, sai misali mu ce wannan shine Google Hausa TV. Alhamdulillah. So mun yi saving dinsa, yanzu ya zama beneficiary dinmu. So da ka danna buy din nan, da ka danna buy, to ka tura recharge card kenan. To bari mu je kuma mu ga yanda ake sayan data. Nan gurin buy cheap data, dan ka danna zai ce wani layi ne. Gaskiya MTN ya fi kowanne sauki. Idan 9 mobile ne muka shiga, zaka ga 1 gig 700 ne su wata, 1.5, 2 gig 900. Kai zaka karbi wato kai ya danganta nawa kake so ka sayar. 1.5 zaka iya sayarwa 1000, 2 gig zaka iya sayarwa 1.2 ko na makamancin haka. Gashi nan 3 gig kaza wanda an kawo ta wayan ka zaka baka wannan ya fi sauki. Airtel zaka ga Airtel gashi nan 200 MB, 500 MB kaza ga kudin nan. 1 gig su 450 zaka sayar 500, 2 gig zaka sayar 1000. Ga Glo nan, ga MTN. Bari mu je MTN wanda shi aka fi yawan amfani da shi. Za ga 1 gig da su baka 245, kai kuma zaka dinga sayarwa 300. Sa'annan 2 gig 490, kai kuma zaka sayar 600. Haka ake sayarwa 600. Na 300 nan 245 za su dinga baka. Kaga a rana guda idan kai transaction 5 kana da wajen 600 kenan, wanda zaka iya samun fiye da haka ma. Idan a ɗan shagonka na kati ko shagonka na trader ko mace ne take cikin gida za ta iya wannan business din, ko kai student ne a makaranta ko kuma kana gida yanzu yanayin asu din nan, wannan corporate data din ma duka dai shi din ne. So da ka kaman wancan ne, da ka shiga ka zaɓi misali 1 gig, ka danna 1 gig, gashi nan 1 gig, ga account, ga kuɗi nan, kawai da ka sa lambar waya kaza da ka danna buy, shikenan zai tafi. Sai a dinga kiyayewa kar a tura wanda ba shi bane. So wannan shine yanda ake amfani da shi. Nan gurin shine home. Nan duk transaction da kai zaka dinga ganin history a gurin, zaka dinga ganin waɗanda ka tuttura musu da waɗanda ka yi wadda commission da ka samu. Gashi nan kun gani, gashi nan mutanen da na tuttura musu muka yi kasuwan da su. Nan kuma za ka yi chatting da su, nan kuma profile ɗinka. So wannan dai shine a takaice. To yan uwa, da fatan an amfana kuma za a kama wannan harka gadan-gadan, domin ba karkare na samu. In Allah ya buɗa maka sai kaga kana samun 1000 kullun ta wannan harkan sayan data, sai ga ana rububin saya a gurin ka sosai 1000 kana samun riba me yafi ranka. 1000 kana samun riba me yafi ranka.
To wannan dai shine hanyar da ake bi wajen saya da sayarwar data. Da fatan za ka bi link ɗin nan da ke ƙasa da muka sanya, ka yi downloading application ɗin a Play Store, maza ka fara hada-hada, ka fara harka. In Allah ya buɗa maka sai ka ji ana alhaji wani ya fi ɗan gwata ma kuɗi. Sai an ji man ku, mun gode yan uwa.